Tashar Arewa Media 24. Nafisa Abdullahi ta yi ƙarin haske akan cewa da za ta saki hotunan ta tsirara. Mai sauraro ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suke faruwa a masana'antar Kannywood. Tauraruwar fina-finan Hausa wadda aka fi sani da Nafisa Abdullahi ta yi ƙarin bayani game da hotunan da a baya ta ce za ta saki tsirara. Nafisa a lokacin da ake tsaka da dambarwa fallasa hoton bidiyon abokiyar sana'arta wato jaruma Maryam Boat. A wannan lokaci ne jaruma Nafisa Abdullahi ta bayyana cewa ita ma fa idan ta bushi iska za a iya ganin hotunanta daga ita sai Breziya sai dan Fat, ma'ana ita ma za ta yi makamancin abin da jaruma Maryam Boat ta aikata. Wannan rubutu da ta yi shi ne a shafinta na Twitter. Ya ɗauki hankali sosai ta yadda aka yi ta mai da martani akan wannan kalma da ita jaruma Nafisa Abdullahi ta fito ta bayyana wa al'umma. A yanzu dai Nafisa ta yi ƙarin haske akan wancan kalamai da ta bayyana wa mutane a farko. Nafisa ta ce wasu mutane suna tunanin za ta biye musu ta saki hotunan ta tsirara, ma'ana dai abin da take nufi ba wai wannan kace na ce da mutane suka rinka yi akan maganar da ta faɗa bane ba zai sa ta saki wannan hotuna da ta yi maganar za ta saki tsirara. Za ta saki ne kawai idan tana ra'ayin saki, kuma ta ƙara bayyana wa mutane cewa har yanzu fa ita ba ta ganin abin da jaruma Maryam Boat ta yi a aibu. Wa iyazu billahi, dukkanin musulmi dai na kwarai ya tabbata abin da jaruma Maryam Boat ta yi abin aibu ne kuma abin Allah wadai ne in dai mutum musulmi ne ya aikata irin wannan mummunan abu. Kai ko da a addinin Kiristanci aikata irin wannan abu ba karamin laifi bane ba. Amma kun ji ita jaruma Nafisa Abdullahi ba ta ganin wannan a wani abu, kuma har ita ma tana sa ran za ta iya sakin nata da kanta. Ita ba ma wani zai saki ba, ita ce za ta saki. To Allah dai ya kyauta, Allah ka shirya maka shirya bayan mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ne sauraro ka yi kokari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suke faruwa a masana'antar Kannywood. Tashar Arewa Media 24.